malam dan Allah an samu 1000? Gaskiya ba za ka samu ba. Da ka taimaka mu ko 500 ka ban da Allah. Na ce ba ka samu malam. Bai mana rana ba canji, bai mana rana ba a ƙasa. Bai mana rana ba canji, bai mana rana ba a ƙasa. Canjin kuɗi bala'i ne. Canjin kuɗi bala'i ne ya sa ƙasa a rudewa. Yan ƙasa muna kuka babu banki babu kash a ko'ina. Canjin kuɗi bala'i ne ya sa ƙasa a ruɗewa. In ƙasa muna kuka babu banki babu kash a ko'ina. Bari na sako Allah ma sani na sirrina. Kwarai Ka taimake ni ya Allah a yau na mika sakona. Ya zama idan na mika ya je ga shugabanni na. kwarai Abinda ku shuka to ku sani dole za ku yo girba a ƙasa. Canjin kuɗi bala'i ne ya sa ƙasa a ruɗewa. In ƙasa muna kuka babu banki babu kash a ko'ina. Mai tsoro ka bar kuna a yau waƙar ta 'yanci ce. Kwarai Gwamnati da kanta a yau na ga ita take kwace. Da kwace kudaden al'umma ko ina ana zance. kwarai Birni zuwa ƙauye yau kowa yana ta kokawa a ƙasa. Canjin kuɗi bala'i ne ya sa ƙasa a ruɗewa. In ƙasa muna kuka babu banki babu kash a ko'ina. Gwamnati a yau ki sani matsalar mu baki fahimta ba. Kwarai Matsalar tsaro ya dame mu ya ba a canza ba. Matsalar wutan nefa hanya ya ba a gyara ba. kwarai Ga uwa uba makarantu asibiti ba canji a ƙasa. Canjin kuɗi bala'i ne ya sa ƙasa a ruɗewa. In ƙasa muna kuka babu banki babu kash a ko'ina. Matsala na cin hanci bai kai matsala na yunwa ba. Kwarai Katsina ana ta kisa mai yasa ba ku canza ba. Zamfara ana ta kisa mai yasa ba ku canza ba. kwarai Sakwata garin shehu shi ma yau ba a daina ba a ƙasa. Canjin kuɗi bala'i ne ya sa ƙasa a ruɗewa. In ƙasa muna kuka babu banki babu kash a ko'ina. Barna har da yobe ana kisa ya ba ku canza ba. Kwarai Kaduna har kwara shi ma ya ba ku canza ba. Adamawa har da Filato kisa yau ba a daina ba. kwarai Nasarawa har Bauchi du yau ba a daina ba a ƙasa. Canjin kuɗi bala'i ne ya sa ƙasa a ruɗewa. In ƙasa muna kuka babu banki babu kash a ko'ina. In ka je gari na Kebbi su ma yau ba su canza ba. Kwarai Ga gari na Taraba su ma yau ba a canza ba. Dawa Kano da Jigawa su ma yau ba a canza ba. kwarai Benue da Legas su ma du yau ba a canza ba a ƙasa. Canjin kuɗi bala'i ne ya sa ƙasa a ruɗewa. In ƙasa muna kuka babu banki babu kash a ko'ina. Wani za ya ce bai san waye ya doka wakar ba. Kwarai Da ku buɗe kunnun ku suna ba za na ɓoye ba. Shamsi Ema kwallon ne ɗan Kaduna ɗan gari babba. kwarai Shamsi Ema kwallon ne. Shamsi Ema kwallon ne. Ɗan kishin ƙasa tawa.